Barkanmu da zuwa tashar Zallarta TV. Domin samun ingantaccen bidiyo da kuma sababbin waƙoƙi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode. Zallarta TV, tashar al'umma. So ne ruwan zuma. Ciko da numfashi na jinin jikina, in babu kai ba za na rayu ba. Ciko da numfashi na jinin jikina, inda kika ƙi ni ba za na rayu ba. Duk wanda ya soka karkasa shi kunci, rashin masoyi na jinin jikina, halinki ya zo daidai da ra'ayina. Ki bani bargo in lullube jikina, sanyi na so ya bi bargo da jijiyana. Shauƙi na sanki ya cika zuciyana, na yarda da tsarin ki babu cin amana. Idan da so dokar ki kai ni rana, na miki so ki so ni so da zauna. So ne ruwan zuma. So ne ruwan zuma. Na san ki zo masoyiyata, Ya so da kauna ba a bandarata, na baki komai har da rayuwata. rashin ganinka za ya sa na kwanta. Inde ina nan wa za ya miki wauta, Ina yi dace ka zama garkuwata. miyo salati mun nabi dan gata. Tunda ka so mini nisa mu bar makita. Allahumma salli ala nabiyyu dan gata. Shawara ga masoya so ne ake wadar rashi. Hausa Smart TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan